So Khadija, so Khadija, Khadija, so Khadija. Khadija assalamu alaiki, yau na zama dan aikenki. Khalid ya ban sakonki, shine tun fada miki duniyar nan fa bai da kamar ki. Zaki sha kunun mamaki, zai baki babban maki. A gidanki zai miki girki, idan ya gama ya baki a baki domin a ce masa naki. Inda zaki ya biyo ki, wai yanzu ya zama naki. Khalid ba ya zama naki, idan ya kasance nakin to ki ce masa naki. Khalid yana kaunar ki, komai nasa ya zama naki. Ni gane dan aiken ki, shine yace in fada miki komai nasa ya zama naki. Khalid fa ya iya yaki, gashi yanzu ya wuce zaki. Jinka abin fada ki, maki abun mamaki.